Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shirin na rai dangin goro. To har yanzu dai muna nan a cikin littafin sanadin kenan wanda Sumayya Abdulkadir ta wallafa. A shirin da ya gabata mun kwana ne inda muka ji Amina ta shirya tana jiran Ma'aruf ya zo ya mata umarnin tafiya har karfe 12 na rana bai shigo ba kamar yadda ya saba. Gashi ta sa a ranta ita fa ba za ta iya kiran Ma'aruf jikas ba saboda kurjinin da yake mata. Gaji ta zauna da jakarta a gefe ta yi tagumi tana kallon Amina da ke bacci bisa lallausan gadonta. Ƙaunar yarinyar na ƙara mamaye mata zuciya, jira take ya zo ta bashi magungunan Amina da yadda za a dinga yi mata tausa kafin ta dawo. Ba shi ya shigo ba sai karfe 1 na rana. Ya shigo a gurguje don lokacin masallaci ya yi. Da sallama a bakinsa haɗi da ɗan murmushi a kan fuskarsa, ya haɗa hannayensa biyu ya kai haɓasa irin ban haƙurin nan na Indiyawa. Afuwan, jama'a suka tsaida ni. Muna tattauna wani muhimmin abu ne. Afuwan, jama'a suka tsaida ni. Muna tattauna wani muhimmin abu ne. Kanta a ƙasa ta ce babu komai. Wannan karon ma ba ta yadda sun haɗa ido ba. Kanta yana ƙasa. Ya zauna kaɗan a kan wani santa tebur da ke gefe. Ya kuka wuni? Lafiya alhamdulillahi. Duk sai suka yi shiru. Matuƙar takura Amina ji take ta takura kamar ta miƙe ta ruga a guje ko ta roƙi ƙasa ta tsage ta shige. Ba su taɓa zama su biyu ba saboda koyaushe hajiyarsa na shiga tsakaninsu da zama jakadiya. To gashi yanzu ta tafi ta batta da His Excellency Ma'aruf Habibu Jikas baban Amina. Wani mutum guda ɗaya jallin jal a duniya da ko sunansa ba ta iya kwatanta faɗa a kan harshenta ko da a zuciyarta ne saboda girmansa da ƙimarsa da take gani fiye da na kowa a duniya in ka ɗauke iyayenta. Ko sallama ya yi a ɗakin sai zuciyarta ta girgiza balle su yi magana baki da baki. Ma'aruf ya lura ta takura sosai da zamansa saboda rashin hajiya, shi ma kuma a dama sauri yake zai shiga masallaci. Ya miƙe tsaye, za ki gida ko? Babu wani sakoto? Sai ta miƙa masa ledan maganin da ke hannunta. Kowanne sau 2 a rana, sai tausa. A kula da cin abincinta sau 3 a rana, magani a kan lokaci. Canza diaper sau 3, wanka sau 2. Gashi dole sai in na dawo kenan. Ci ba matsala sai kin dawo din. A ƙarshen makon nan gaba ɗaya ina gida saboda Amina, ni zan ci gaba da kula da ita. Duk abubuwan da kike mata na lura na iya banda gashin. Zan gwada iya ƙoƙarina, zan rufe kaina ba fita ko ina. Daga aikin Amina sai tsare-tsaren abubuwan da zan sa a gaba idan an shiga ranakun sati. Amina ta girgiza kai, mutum mai sauƙin kai. Tana so ta ce ina matarsa da zai yi wannan aikin mai gajiyarwa na Amina, sai ta ga cewa hakan ba huruminta ba ne, ta ja baki ta yi shiru. Ita tun da ta zo ma ba ta ga matar ba. Ko da yake ta ji hajiya ta ce ta je Saudiya yau za ta dawo. Gashi ita kuma za ta tafi. Za ta so ganin wace ce matar jikas. Lalle za ta kasance babbar 'yar kwali sakamarsa ma'abocin ado kamar ɗawisu. Ya so mataku zai tadda kofa yana latsa wayar hannunsa ya ce Aƙilu ya zo ɗaukar ki same shi a falon farko kafin Amina ta tashi. Ta miƙe tana tura 'yar jakar matafiyanta mai tayoyi troli ita ma ta yi ƙofar. To bai fice ba sai ya tsaya a bakin ƙofar yana ta waya. Sai ta ɗan dakata daga nesa kaɗan. Ya gama ya rufe wayar ya sanya a aljihu, hannunsa na dama na bisa handil ɗin ƙofar. Ba tare da ya jubu ya tambaye ta, ranar Lahadi karfe nawa zai zo ya ɗauke ki? Karfe 6 na yamma. Sai jiyo gaba ɗaya zuba mata fararen idanunsa na 'yan daƙiƙu kafin ya ce, na ɗauka za ki ce karfe 10 na safe? Amina ta yi murmushi har kumatunta suka lotsa a kanta a ƙasa. Cike da girmamawa take magana.
ina kiyo ne ranka ya daɗe. Bayan ganin goggo ina son in ɗan ɗauki lokaci tare da ababen da nake kiwo. Kiwon na menene? Tattabaru ne. Ya yi ɗan faffaɗan murmushi wanda har ya bayyanar da fararen jerarrun haƙoransa wanda ba kasafai yake yi ba. Sosai abin ya burge shi, yana sha'awar sana'o'i na kiwon gida irin waɗannan. Wannan dalilin ne ma yasa yana da gidan gona na kiwon dabbobi da tsuntsayen gida nashi na kansa, amma babu tantabaru a ciki. Zan saya wa tawa Aminar aure biyu, ita ma ta kiwata. Nawa ne kuɗinsu? Amina ta girgiza kai. Ba na sayarwa ba ne, amma ita zan ba ta kyauta. Godiya take, Dr. Amina. To, ina son account number ɗinki. Ta ce in wata ya kusa cika zan bayar bayan zuba. Ya tare ta. Ba albashi zan saka ba, saƙon mahaifiyarki ne. Amina ta girgiza kai. Zan so kada hakan ya shiga tsakaninmu ya excellency. Banda albashi na babu wani abu makamancin wannan da zai haɗa mu. Sai ya ɗan daga kafaɗa alamar bai da damuwa akan hakan, ya kuma tattara gira cikin mamakin ta da jin haushin kalamanta, amma ya shanye. Ko kaɗan fuskarsa bata nuna komai ba. Ya buɗe ƙofar saura kaɗan ya fita, ya ɗan dakata ya yi magana cikin tsare gida. Ki je a kilo na jiranki, yanzu za ki ga ta tashi. Naki asusun ma in kin ga dama kada ki bayar. Ya sa kai ya fita. Da alamu bai ji daɗin maganganunta ba. To duk kuma sai ta ji ba daɗi, ta shiga damuwa, amma ita iyakar gaskiyar abin da ke ranta ta faɗa. Ba ta zo don cin daular gidan gwamnati ba, ta zo neman guminta ne. Gumin nata kawai take son ci, don haka a sanye ta tura jakarta ta fito zuwa inda direban ke jiranta, ta gaishe shi don ya manyanta. Ya amsa da karramawa, ya karbi jakarta ya sanya a mota, ta shiga suka tafi. Gwagwana alwala a gindin famfo Amina ta yi sallama. Gwagwa ta dakata ta amsa, tana kallon mai shigowa. Aminanta ce ta yi wani kyau mai sanyi, hata muryarta ta canza. Wani sanyi ya ratsa zuciyarta, da gudu Amina ta yadda jakar hannunta ta sheƙa ta rungume gwaggonta. Na yi kewarki gwaggo, na ji daɗin samun ki lafiya. Gwaggo ta yi murmushi. Ki sake ni to in ƙarasa alwalata, ke kan ban san yaushe za ki girma ba. Ta sake ta tana dariya, ta nufi ɗakin tattabarunta. Tana ciki tana duba lafiyar kowannensu. Iliya ya sallama ya shigo. Ya ce a'a, wannan sassanyan kamshin na san daga inda ya fito. Barka da zuwa Hajiya Dr. Amina. Ya faɗi tare da dunkula hannu, haɗi da rankwafawa alamar jinjina. Amina ta ce Iliyan goggona, baban Amina. Ina ma zan iya zance da shi in ba shi labarin ka, ko wata rana ya kira ka ku gaisa. Sai Iliya gintse fuska. Kina nufin ba kya ganin sa? Na ɗauka tuni an wuce gurin kin gabatar da ni? Amina ta girgiza kai. Oh, mutumin nan ina ganin sa dare da rana, kuma ganin nasa ya fi komai arha, amma wallahi Iliya ba na iya doguwar hira da shi. Kamar wani babban zaki ko giwa yake zama a idanu. In ba akan abun da ya zama dole ba na iya buɗe baki a gabansa. Gara yau ma zan ce mun yi zancen mintuna 5, amma ya zama dole ne saboda mahaifiyarsa da nake amfani da ita wajen jakadanci a tsakaninmu ta tafi. Hira kuma ta tattabaru ce, ƙarshe kuma bata ƙare da daɗi ba. Baran muka rabu akan account number. Ta kwashi yadda suka yi ta gaya masa. Baki kyauta ba Amina. Gwagwa da ke gefe tana jin su ta faɗa. Tunda ya ce ki bashi ba sai ki bashi ba kawai, ba abokin musonki ba ne. Wataƙila shi bai saba a yi masa musu ba ma. Ba a mayar da hannun kyauta baya, musamman kyautan manyan mutane, kuma ya ce ba ke zai yi wa ba. A nan ya nuna girmamawa ne ga mahaifiyarki, ba wai na damu da abin da zai bani ba ne,
amma kin san ko me zai ba daɗin girmansa ne, ba abun da zai tsikari abun da yake da shi ba ne. Hanya ce ta kyautatawa wanda ya kyautata maka, ka ji daɗin taimakon da yake maka. Iliya, saboda kuluwa harara ta kawai ke. Kyale ta gogo, sha yar bukulu. Ni na nan gogo, kada zuciyata ta buga. Talatu ba ta jin daɗi, shi yasa ba ta zo ba, ina da abubuwan yi da yawa. Ya shuru takalman sai fice kamar kububuwa, ji yake kamar ya kiri Amina ko ya huce. Shi ba abin da za a bayar din ne ya dame shi ba, a'a ita wace ce da za ta yi wa masoyansa musu har ta ɓata masa rai. Ina ruwan Iliya mai soyayya babu gaira babu dalili, alhali ba a san da shi ba. To haka Amina ta shiga hidindimunta a gidansu kamar yadda ta saba, jefi Amina karama na faɗo mata a rai. Ta ɗabi kyawawan tattabaru aure biyu manya-manya ta saka a ƙaramin keji ta ajiye don cika alkawarin da ta yi. In dare zama take a gefen gadonta ta shiga bincike cikin manya-manyan littattafan physiotherapy don ƙara wa kanta sani a kan lalurar shanyewar ɓarin jiki. Ba ta da wani muradi a yanzu irin na samun lafiyar Amina Ma'arub. Tana tausaya mata, amma ta fi tausaya wa ubanta wanda ba shi da kwanciyar hankali sam saboda ita. Don ma dai an ce zuciyar shugabanni mai faɗi da zurfi ce da suke iya ɗaukar manyan abubuwa ba tare da kowanne ya goge ɗan uwansa ba. Gogo ta bata wasu addu'o'i, ta ce a cikin zanzam za ta dinga tofawa tana shafe mata gabbai da su in tana yi mata gashin gashi. To ranar Lahadi karfe 6 daidai na yamma kuwa suka ji karan mota a kofar gida. Aka aiko yaro wai Akilu ya zo ɗaukar Amina. Ta tattara 'yan komatsanta cikin handbag ɗinta, ta yi sallama da Goggo da Talatu, yaron ya fitan mata da trolley ɗinta kofar gida. Akilu ya karba ya sanya a mota. Iliya baya nan balle su tafi tare. Tana fitowa Akilu ya karbi kejin tattabaron hannunta ya sanya a bayan motar, ya bude mata kofa ta shiga, ya zagaya ya shiga mazauninsa ya tada motar suka hau titi. Amina tana roƙonsa kada ya ƙara bude mata kofa domin a haife ya haife ta. Babu inda ake bincika su har suka tadda katafaren ginin masu gidan. Ɗakinsu ta nufa kai tsaye da kejin tattabarun a hannunta. Babu kowa a ɗakin sai Amina. Tana ganin ta fuskar ta yalwata. Daga kwancen da take ta ɗaga hannunta ɗaya mai lafiya ta ce, "Anti." Amina ta aji kejin akan madubi, ta ƙarasa ta tayar da ita zaune, ta ɗora ta a cinyoyinta, ta rungume ta a jikinta. Sai kuma ta sunkuce ta sai ban ɗaki, ta wanke ta tas, ta yi mata duk abin da ta saba yi mata, sannan ta fito da ita. Tana cikin yi mata gashin kashi, bayan ta shirya ta cikin sababbin tufafi sai ta ji an murɗa ƙofa an shigo. Ƙamshin turarensa ne ya ankar da ita cewa shi ne. Ya shigo da sallamarsa ciki-ciki mai nuna har yanzu fushi yake da mai ɗakin. Ta amsa ba tare da ta juyo ba, ko ya zauna ko bai zauna ba za ta ce ba. Ta ci gaba da abin take yi. Ya haɗe hannu a kirji yana kallon su. Sai a lokacin ta tuna fushi yake yi da ita da abin da gogo ta ce akan musun nasu da ta je gida na account number. Sai ta dakata da abin take yi, ta shiga natsuwarta sosai. Ta juyo sai karab idanunsa suka haɗu da na juna. Ta yi saurin sun koyar da kai kamar yadda ta saba in tana gabansa. Ba ta iya kallonsa ko na minti ɗaya ne kai tsaye cikin idanunsa a bisa dalilai masu yawa da har yau ba ta gama iyakance su ba. Da murya irin ta wanda ya yi laifi ya kuma yadda daga baya ya yi laifin, ya amshi laifinsa, yana son ya nemi afuwa in za a ba shi dama, ta ce, "Ga tattabarin Amina na kawo kamar yadda na yi alkawari." Ta nuna kejin da ke kan madubi da ɗan yatsanta. Sai ya manta da fushin nasa, kuma sosai ta ba shi dariya, amma ya daki. Ya ƙarasa ga kejin da sauri ya durƙusa yana kallon kyawawan tattabarun yana murmushi.
sai kuma ya buɗe kejin ya fito da aure ɗaya farare ƙal da dabbaren baki kaɗan a jikinsu, ya ɗora a cinyarsa yana shafa bayansu a hankali. Abin mamaki ba su tashi ba, don Amina ta cire fuka-fukin tashin kafin ta ɗauko su. Ya ce, kyawawa, Amina ta gode, amma ba a tukunya ake kiwonsu ba. A tukunya ne, na sa a kejin ne don in ji sauƙin ɗaukowa, sai a nemi tukunyar a sanya su. Maida su kejin ya ɗauka ya fita yana faɗin yau ɗin nan kuwa, muni lafiya. Amina ƙarama sai na dawo, dadi yana son ki da yawa. Amina ƙarama ta yi murmushi ta ɗaga masa hannunta mai lafiyar ba ta yi magana ba, don dama maganar jefi-jefi take yin ta, amma tana jin komai tana kuma fahimta. To, haka Dr. Amina ta ci gaba da aiki a gidan gwamnati har tsayin watanni 5 ba ta taɓa karɓar albashinta ba, saboda bai ƙare mata zancen account number ba, ita kuma ba ta taɓa damuwa ba a yadda zuciyarta ke son Amina Ma'aru, ji take yi kamar kyauta take mata wannan aikin sadakatar jariya. Ta manta da wani abu wai shi albashi, mu'amalar su ita da ubangidanta mai wuyar fassarawa ce, saboda kowannensu halinsa mai tsauri ne. To masu haro bari mu kwana a nan, sai a dakace zuwan shiri na gaba. Assalamu alaikum.